Barka da safiya da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuke gani a nan zan buɗe Sonar Platinum in yi muku bayanin yadda na gyara wannan waƙa da zan kunna muku. Ku saurare ta ku ji. I love mama, nobody in my drama. Let's just share, kuje kama. Let's just share, Alabama. Mama Nokia ina koma, mama Nokia golden grammar. Sasafia nina kama, just lafiya ina lema. Oh na, na na. Yauwa kamar yadda kuke gani yanzu haka Sonar Platinum ta buɗe min, na buɗe wannan project ɗin da na yi wannan aikin kenan. Wannan ita ce kamar yadda kuke gani. Bring that shit, this laptop out. I belong to you. I got somebody. I will miss you. Oh my baby. When I lost you, I got nobody. I belong to you. Only my home. I got somebody. You. I got somebody. I got somebody. Yauwa kamar yadda kuka saurara, yanzu zan ɗauke ku kai tsaye nuna muku yadda na sanya effect kamar yadda na gyara ta kenan. Na yi mixing ɗinta. Idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka daure ka yi subscribing kuma ka tura wannan link ɗin na bidiyon zuwa gaba domin wasu su amfana. Kamar yadda kake ganin wannan gurin, a nan ne inda nake sanya dukkan wani effect da zan saka. Idan ka buɗe shaka za ku ga effect da na yi amfani da su. Na sa auto tune, na sa pop filter pro, na sa ozone exciter, na sa de-esser, na sa NIS daga waves plugins kenan. Su waɗannan duka plugins ne wanda na yi amfani da kunne na wajen tantance wanne ne yake mai daɗi a cikin, zai ƙara waƙar daɗi, wanne ne kuma ba zai ƙara ba. Don haka waɗannan sai na zaɓe su, na ji sun yi min a raina, da haka sai na sanya su. Kuma idan ku zo yin naku, abin da za ku yi kenan. Yau saboda haka muna roƙon ku taimaka ku yi comment, ku yi danna liking kuma ku tura link ɗin gaba domin wasu masu amfana mu ma mu amfana. Ina godiya sosai da kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. Yau yanzu kaga idan kuka lura za ku ga wannan track ɗin na yi exporting ɗinta ita kaɗai. Na kai ta cool editor, na ɗan cire iska, na ɗan ƙara compressing ɗinta sai na dawo da ita cikin nan Sonar Platinum. Lokacin da zan kai ta sai da na yi solo ɗinta tukunna. Na zo na kashe duk wani abu na kan, ka gani na yi solo ɗinta haka. Ita ce ainihin channel ɗin ta farko da na yi recording. Sai na kashe waɗannan duka effect ɗin. Da haka sai na zo sai na taɓa nan wajen. Sai na yi exporting ɗinta, ma'ana na fitar da ita. Na je na kai ta cikin cool editor, na cire mata iska sannan na ƙara compressing ɗinta. Sannan sai na dawo da ita. Kun ga inda na taɓa nan? Nan na taɓa sai na je na yi exporting ɗinta as audio. Sai na zaɓi folder ɗin da zan ɗora ta. Sai na zo na rubuta mata suna. Sannan nan gurin na mai da shi 24, da yana 32 ne. To sai na mai da shi 24. Da na mai da shi 24 sai na yi export, ma'ana na tura ta can cikin folder ɗin da nake so ta shiga. Ita kaɗai kenan, zallan murya kenan. Wannan
S ɗin nan da kuka gani mai alamar kore ɗin nan, idan ka taɓa shi akan kowane track zai zama solo. Bayan na dawo da muryar ciki kuma sai na zo sai na danna wannan clone track akan ita ainihin track ɗin kenan. Sai ta ƙirƙirar min wata sabuwar track irin ta sak a ƙasa da duka effect ɗin da ke ciki. Don haka waccan wadda na je na cire mata iska na yi compressing ɗinta, ita muryar kenan, sai na ɗora ta a cikin wannan a cikin wannan track ɗin da na ƙirƙira ta ƙasa ɗin. Bayan na taɓa wannan gurin, bayan na taɓa nan gurin, ta ƙirƙiri track a ƙasa mai komai da komai iri ɗaya. Don haka sai na sanya wannan muryar wadda na je na ɗanyo compressing ɗin. Yawa muryar da na je na yi compressing ɗinta kenan. Don haka yauwa yanzu za ku ga ƙararta ta ƙaru, komai da komai nata ya ƙaru. Don haka da na tashi sai na yi ba import zan yi ba. Da na gama komai da komai na sassaka effect ina, na gama shirya komai da komai. Da na tashi sai na zo muga. Yauwa to yanzu sai na rage ita waccan ta farkon da na ainihin fara yin recording da ita, na rage mata ƙara. Sannan na zo na saita ƙarar kiɗana da ainihin muryoyin gaba ɗaya. Ma'ana na yi balance ɗinsu kenan, suka zama sun yi balancing. To don haka yanzu sai na yi control A, na yi marking ɗinsu gaba ɗaya kowace track. In ka ga dama kuma za ka iya taɓawa da ɗaiɗai bayan ka danne control don kai marking ɗinsu. Sai ka zo nan ka ce export. Ma'ana ina so in yi exporting ɗin audio ɗin kenan, ta zama waƙa gaba ɗaya, kafin in je can in yi mastering ɗinta a cikin abin da nake mastering da shi. Na ga dama in yi mastering da isotope ozone ko kuma in yi amfani da Sonar platinum. Don haka akwai abubuwa da dama na yin mastering ɗin waƙa, amma ni na fi amfani da isotope ko kuma in yi amfani da Sonar ko kuma Cubase. Duk dai abin da na ga dama zan iya yin mastering da shi. Bi ma'ana dai ka san yadda abubuwan suke da kuma waɗanne ne suke da amfani wajen ɗorawa domin ka yi gyara. Yauwa don haka sai na cire ta.